sadaka ce jariya baba bayi kake a gode ma. Aja da mu Umar kwastam na uban marayu babban bango. Sai wanda ilahu ya so baiwa irin taka ba kowa ba. Aja da mu Umar kwastam na uban marayu babban bango. Baba komai kake dan Allah ba duniya kake nema. Aja da mu Umar kwastam na uban marayu babban bango. Lamali dan za'abi of madalan garkuwar talaka. Aja da mu Umar kwastam na uban marayu babban bango. Garkuwar nukujan zaki mai rawani da kambun girma. Aja da mu Umar kwastam na uban marayu babban bango. Mabudin an dake na hanyar zuwa wajen kowa. Aja da mu Umar kwastam na uban marayu babban bango. Ruwan dare ka zaga duniya kauye gura na kai rasa. Aja da mu Umar kwastam na uban marayu babban bango. Kowa ya ganka ya san kai ne bamban siga wajen lasa. Aja da mu Umar kwastam na uban marayu babban bango. Duniyar ka ta zama kyakkyawa ƙarshen kasa ya zam kyakkyawa. Aja da mu Umar kwastam na uban marayu babban bango. Turare ka fi ƙarfin ruwa ko ina kana zaga. Aja da mu Umar kwastam na uban marayu babban bango. Shugaban kwamiti na amintattu an ga kwandishin da an baiwa. Mai kwaikwayon ganin manzan Allah wanda kai dacewa. Ubangiji ya ja kwanan ka lafiyar ka ya inganta. Addu'ar dukan talakawa maƙiyan ka duk sun duka. Kana ta yin daɗin nisawa. Rabana ya sassaka ma baba mu garkuwar talakawa. Uban marayu babban jirgi ka dau mutane ka dau kaya. Adamu ta komar kwastam gaishe ka garkuwar talakawa. Jego na anda bandishin birni da ƙauyuka kai rana. Uban marayu babban jirgi ka dawo mutane ka dawo kaya. Adamu ta komar kwastam gaishe ka garkuwar talakawa. Jigo na an da fandashin birni da ƙauyuka kai rana. Uban marayu babban jirgi ka dau mutane ka dau kaya. Adamu ta komar kwastam gaishe ka garkuwar talakawa. Jego na anda bandishin birni da ƙauyuka kai rana. Yawai dungwani a hadin sama da ubangiji da kai zan somo. Ka kai mutum da arjan Allah, ka kai dila ka kago zomo. Allah ka shishigo lamura mu dan kare mu dinga yin kai komo. Nufa mu hauta duk mun tsira, ka tallafe mu karda mu zamu. Albarkacin ma'aiki duk tafiya in har babu shi a komo. Mu kamun kafa mu kai da shi kiyama tsare mana kuna. Uban marayu babban jirgi ka dau mutane ka dau kaya. Adamu ta komar kwastam gaishe ka garkuwar talakawa. Jego na anda bandishin birni da ƙauyuka kai rana. Itan buran mu ban gayya ne dattijo mai hagun mai dama. Baban mu mai cikar imani jirgi na tallafin al'umma. Haji Adamu Tanko Umar kwastam irin mazajen fama. Ga dai duniya ya samu ya guje lahira ya ka nema. Alkhairi yake shukawa dare da ranakun al'umma. Da shi da masu idan Allah irinsa sun haɗu su nema na rana. Uban marayu babban jirgi ka dau mutane ka dau kaya. Adamu ta komar kwastam gaishe ka garkuwar talakawa. Jego na anda bandishin birni da ƙauyuka kai rana. Majalisar mace da an da foundation da ke yin himma. Kungiyar taimakon talakawa sun haɗa hannuwansu na dama. Abin mamaki da mutum biyu kungiyar ta soma. Da yake lamarin sai da Allah gashi yanzu kungiya sun koma. 2014 kungiyar rijista ya zamta sama. Ba kungiyar siyasa ce ba an yi da mutane su amfana. Uban marayu babban jirgi ka dau mutane ka dau kaya. Adamu ta komar kwastam gaishe ka garkuwar talakawa. Jego na anda bandishin birni da ƙauyuka kai rana. Mace da an da foundation na ayyuka da aljihunsu. Ba kungila suke karba ba bayi suke badan abiya su. Suna yi ne dan Allah, Allah shi kaɗai ka biyan su. Sai tallafin marasa karfi dan tausayin su dan kishin su. Ginin kwalbatoci hanyoyi wannan yana cikin tsarin su. Samar da wutar lantarki a inda babu ai amfana. Uban marayu babban jirgi ka dau mutane ka dau kaya. Adamu ta komar kwastam gaishe ka garkuwar talakawa. Jego na anda bandishin birni da ƙauyuka kai rana. Harkar lafiyar talakawa gidan
ginin ajujuwa ta dage birni da ƙauyukan talakawa kuɗin jarabawa 'ya'yan marasa karfi ta biyawa kamar jam da wa'ek ne ko har gobe tana dafawa sadaka ta jariya kyakkyawa an dafan tashin ta yi rana. Uban marayu babban jirgi ka dau mutane ka dau kaya. Adamu ta kowar kwasta mu gaishe ka garkuwar talakawa. Jiguna an da abin neshin birni da ƙauyuka kai rana. Wurin Alhaji Adam mutan kwada abokanan aikinsa ya ci gaba wurin talakawa a birni da ƙauyuka ya yi rasa. Ayo kurkusa da abin da ya yi wa mara karfi nisa abin da ya fi karfin tallaka in gidauniyar tana hawa fasa.